baki kai kun bayani ba. Shege a sararre wanda ba zai yi albarka ba har ƙarshen rayuwarsa, to wallahi tallahi yau haka za ka yi ni a gidan nan, ruwa ba za ka sha ba don ko ka sha sai na shage ka amayo. Yauwa malam zo ka ji inda wannan tsinannen yaron wanda ba zai yi albarka ba a ƙarshen rayuwarsa, an aike shi da kuɗin cefanen ije izubar min da kuɗi. Mero, kullum ina yi miki nasiha akan cewa ki daina tsine wa wannan yara, ki daina yawan tsine masa, domin fa in kika tsine masa zai zama guba a tattare da ke kuma ya zama guba ga al'umma. Gaskiya ki daina yawan tsine ma, ni dai ina baki nasihar wannan. Ni malam ni fa ba na san irin haka, idan ba za ka taya ni in wa yaro faɗa ba, ni ka daina min haka, ka san fa ne na haifi yaron nan kuma na fi kowa sanin zafin haihuwarsa, ya za a yi ka dinga yi min haka, dan yau kan ai zuma ne sai da wuta ake tankwara shi, in ban mai haka ba ma ina mai ma yayi cika ballanta na ban mai ba, kai ka san fa da haka. To ni dai nasiha ce ne miki, in kin ɗauka to ke za ta yi kyau, in kuma ba ki ɗauka ba Mero in kin kici ba ki gani ba. To ɗanka ko nawa idan fitsari banza ne kaza ma ce ha ba ni ba na son irin haka. Ba da shan bugu gardi da kwata kuɗi ka kuma matsa da kusa da ni sai wani murgi na kai kake uwa na mutum a dangare. Ni ba na son irin haka ni ka daina yin irin haka. Ya ana son Alaikum salam. Giri. Karamakallah. Gajiya lafiya alhamdulillah. Adallah. Cikin malaman sa'awala. To. Masha Allah. Barka da zuwa. Ya aikin, ya fama da yara kuma. Kai Allah ya saka muku da alkhairi. Na biyo sawu ne na awala. Na kwana biyu ba zuwa makaranta, kasan jiki da jini. Sai na zo in ji lafiya kuwa. Haka ne. Karamakallah. Ni dai iyakacin kokari ina yinsa. Allah ne kadai ya san irin kokarin da nake a cikin gidana. To, ka san in ana cin baure ba a tonan cikinsa. Mala, me ka gani kuwa har kai wannan tambayar a karamakallahu? Ai, inda ana cin kuɗi ba a kuɗin cikinsa. Amma dai na gode in Allah ya ba zan yi kokari da yaro makarantar nan. Gobe zan kawo ki da hannuna. Abinda dai kuke yi, Allah ya shige muku gaba. Na gode. Allah saka da alheri malam. Ni zan koma gida. To. Yawwa ga sale mai kayan miya can karbi. Ka je ka siyo min tattasai da tumatir. Wallahi tallahi in ka je ka zubar min da kuɗi ko ka zauna sai ranka ya ɓata shege a sararre wanda ba abin arziki da shi, kai dai halin nan naka ban san a inda ka gado shi. Ya za ka to shi me za ka yi? Me faɗa mana mace? Me za ka yi? Ya za ka bari mata ta shigo gida na kana fito min kazantar ka da komai kawai kai ba ruwanka kana sa ɗakin ka kana gani katanga ruwan da kazantar gidanka gaba ɗaya kai ba tsafta ba katanga za ta zo ta tushe mani garu kai kuma kana son ɗan ba ruwanka tushe ne ko sannan zan ɗau mataki duk abin da za ka je ka yi sauran ka ake matakin me za ka ɗauka faɗi min inji. Za ka ga abin da zan maka. Mutane ba ku da haƙuri. Me za ba ka? Duka tattasai da kuma Kai kudin. Ka ba ni kudin. Ina ka bani. A ina ka ban kudin. Kawai ga wani ku. Barawon banza barawon waje a rawan nan. Ba a yi wasu ƙarfin kirki. Kawai ga wani ku. Barawon banza. Wannan ba yaran ka bane? Zan nuna ne. Hanya malam tanko. Lafiya wani abu yayi? Yanzu a bar yaro ya dinga gararan ba baya nan musamman wannan rayuwar da cikin malam tanko. Za ka yi daidai kenan. Baka tunanin Allah zai tambaye ka akan abin da ya baka kiwo malam tanko? Malam tanko ku ji tsoron Allah wallahi. San mutawa da kuma wani lokaci ba mun fita
sai ka ga duk abubuwa sun canja amma ni kaina ban san ma hakan ta faru ba. Ci gaba da addu'a. Na gode Allah da zan shiga gida zan mata fada. Na gode ba mala na gode. Allah saka da alheri. Ai duk wanda ya duba dan wani Allah zai duba na. Na gode fa na gode. Kai a wani ni dai nasiha ta a tattare da ke. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kullum yana mana wasiya akan cewar mu daina yawan la'antar 'ya'yanmu domin shi baki na iyaye akan 'ya'yansu tamkar saifin takobi ne. Idan kika tsine wannan yaro tsinuwan nan ta bi shi ya lalace to fa ki sani cewar yaron nan zai zama guba a tattare da ke kuma ya zama annoba ga al'umma. Saboda haka yawan tsinewa yaro da kike yi har kullum ina miki nasiha mai raba yau ba jiya ba babu kyau. Saboda Allah haba malam ya zaka dinga yi min in haka ka san cewa abin da yaron da yake min inda kai yake wadatun duniya ta ji mu da kai dan zaka yi tunanin cewa na kawo abu wanda zai dame ka to ni kuma me yasa ba zaka dinga bari ina mai hukunci da kaina. To Mero na fuskanci cewar duk sanda ne miki magana akan wannan yaro ba abin da zai fito daga bakin ki sai ki mun goli ki nuna min tamkar ba ni na haife shi ba. To daga yau ki sani Awalu na dauke shi kamar dan da na haifa a ciki na ne. Ba shi da bambanci da dan da na haifa. Saboda haka wannan gorin da kike yi ba shi da kyau kuma daga gyara kayanka sai zama sauke mu raba saboda Allah. To ai shikenan malantin da aka kace kuma ina so fa ka dinga tunawa ina da hankali kuma ina da tunani kuma nafi kowa sanin jin ciwon wannan yaron. Kawai dan ni ina mai haka ne ba wai dan wani abu ba kawai dan dai ya dinga jin tsoron na kuma duk abin da nace mishi ya zama yana yi. Saurara malam. Na fuskanci kema kunnanki yayi tauri tamkar na awwalin. Kullun aka yi miki nasiha ba kya daukan nasiha. Ba kya daukan nasiha ko kadan Mero. Yanzu saboda Allah da Annabi daga cewar ki daina tsine wannan yaran shikenan sai ki ringa fadar irin waɗannan maganganun to shikenan ki je ki ta yi ai duk wanda ya mai kyau ya sani kuma in mai kyau kike yi zaki gani in ma mara kyau kike yi zaki gani a ƙware shanki bari han tashi in tafi masallaci ka fere da idanuwa tashi dan uban ka shege a sararre tambadadde kawai da kai nan ina zaka ba zaka dawo ba wanda ba zai yi albarka ba har ƙarshen rayuwarsa kai dai Allah ya kwashe maka albarka haba mutum da ɗansa a ce ba zai mai nasiha ba idan kuma ya bar shi a ce ya bar shi zai lalace ni dai wannan halin dan adam wallahi ban san yanda za a yi da shi ba a taba iya masa kana dauka ba tambaye ka nake dan gidan uban waye ne sirri assalamu alaikum ya an gashi wallahi malam ban gashi ba babu inda ban duba ba duk inda naje sai a ce man an hawa da gizo can mu abin da nake gaya miki kenan ki daina yawan tsine wannan yaro kin ga wannan tsino da ke take ta kara kangarar da shi Mero ke kara kangarar da shi kin ga gashi nan yanzu a gari yawa gashi nan kin fara ganin sakamako ko tun yanzu wallahi malam ka rabu da shi in dai ije ina wa ai zai zo isa me ni a cikin gidan nan wallahi sai nayi masa abin da sai na fanshe wahalar da isa kana a yau Mero Allah ya baki jin nasiha baki jin magana shege ka fasa
ba kya jin magana. Yanzu duk da wannan abin da ya faru amma mai ba za ki bai kamata ki rasuna ba. Kullum mutum a ce baya wannan to ai yanzu kin fara ganin alama. Wannan ma amsa ce a tattare da ke. Bari an tashin jin dan kwanta ma ni na gaje da lazumin nan. Au. Abun ma bai dame ka ba dan ba kai ka haife shi ba? To shikenan mu je ɗakin midin wata zami da kai wallahi da kai har shi sai ranku ya bata ai. hannu ka bude ba sai dai ka bude da kafa. Wannan wani irin rashin mutunci ne? Menene? Duk ba ɗaya bane, ba dai bude zan yi ba. Abinci na nake nema fa. A'a. Shine sai ka tsaya kana min rashin kunya? Dan iska shege kawai. To me ne sheganta ni dan na taba wannan da kafa yake ne ki kama zagi na? Abinci na nake nema fa. Ni za kai wa rashin kunya? Dan iska shege kawai. Wannan hadda da oti. Wannan ina rashin kunya kuma ki rika sheganta ni. Dan na ji ita yana abinci na. To ban girka ban kuma ka bada kuɗin sai in ji bayani. To ba girka da ni ba dan gidan bane kenan. To wallahi ki taka hankali. Da yanzu ba ɗaya bane. Kin dade kina mana rayin mutunci. Dan na nemi abinci zaki rika sheganta ni. Dan baki barin je wajen ne. Ai da kin ce. Oh, ni mero ƴaƴan zamani ka haife su baka haifa halin su ba. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Goma. Iya goma. Imana. Ba da shi da shi da wata abubuwa a cancan miji ma da wani ne. Wanda ya rike talakawa ba a gidan kuma ce. A bakin da ya rage. Shiga gidan mu ce ba wanda ya rike ba ki da hira. Shiga da ɗanta ya sani ya. ai kai ka ɗauka ka bani. Idan mu ne ki ce in je ne ta baki. Kan fito in ga banganka. Ni ne ba ki wannan kullum muna zama a nan gurin. Sai ba kan wai Yahuda in yi ba ce. Shi ga Allah ki ce ta baki in je ne ko yana tun tsirar da ke. Ki ce ta baki da Allah. Ah. Ya ce.
Wallahi yanzu dole ya yi sama ta ji a jikin ta. Ya tsara mai rika rage tana abincin ba ta aje mana. Ya ce ya rage asara ita ma. Wannan daga ina haka kike? Wallahi in na ce ta aike ni gidan masu yin karɓi mata ta ishi kuɗin gidan masu waina. Kwana biyu ba kya zuwa makaranta lafiya? Wallahi tun da in na bata da lafiya ni nake komai na gidan. Amma yanzu tun da ta samu kuɗi za ku ganna a makaranta. Ai ya kamata. Musamman saboda yadda kike da fahimta da kuma kokari. Ya kamata ki daina fashi. Kaji, to ai da abin da kika lissafo. Kuma ai ke ma kin fi ni. Saboda ke kuma zo ta ɗaya jaraba mana Aminu ko kin manta ne? Wane ni? Idan ana batun karatun Malam Ashir ai sai dai mu ba ku gode. To na gode da shi da kika yi ni kan barin ƙarasa gida sai mun haɗa ma. Sai karba kike zuwa makaranta. makaranta. Ba zai hana ni zuwa makaranta To sai an jima. Aisha, Allah miki albarka. Na ga ranar haihuwa. Ni kam na ga ranar haihuwa. Ko da dai ba ni na haife ki ba. Amin inna. An gaya mana cewa a makaranta duk iyayen da suka sa yaransu albarka tun suna ƙanana suna tashi da albarka. Kuma duk iyayen da suka tsino yaransu suna ƙanana ba sa tashi da albarka. Dukan na gode wa Allah da Allah da iyayena suka danka ni amana a hannu. Kasancewa ki mata ba imani. Wannan haka yake. Wannan magana ki gaskiya ne. Iyayenki da mata mun su rasu. Sun bar mu zamani. Su ce duk irin laifin da zaki ma komai girman sa. Kada na sake ne miki baki. Zan abori rayuwarki. Kuma na gani tun da nake tare da ki ban taɓa ji ko ganin wani aibu a tare da ki ba. Allah miki albarka kuma Allah ya baki da amana. Amin inna. ba na jin daɗi ba kuma wani abu da ya sa ba gaskiya saboda ba da kuɗi ba. in gana wa da ka zo na kake mutum cewa ba ka da kuɗi ba ka da kuɗi. Ban gane ba fa ka ce ni na ga dama kamar yaya ba. In kai gana wa da ka zo na kake mutum cewa ba ka da kuɗi ba ka da kuɗi. Ka harkokin na rayuwa da ka fita za ka samu kuɗin ka je ka dawo ka zo ka yi sha'aninka na rayuwa. Kamar yaya fa ban gane ba. Yaro wato abin da nake nuna maka kaga akwai da awal wani dan gidan mai roko kwarai da gaske ai kuɗi sai dai inda mu da samu. Ban gane ba idan kun yi yamman nan kai da awal ina kuke zuwa? Ai wato in dai kaga ni da awal mun fita idi mun yamman nan to fa duk abin da muka tarar a wannan lokacin fa ko ya zama rabon. Gaskiya ni dai nasiha da zan muku gaskiya sata ba sana'a bace saboda abin da yasa idan na ce sata ba sana'a bace gaskiya in ba a kama ku a nan ba a duniya to lahira ba kuka je ba ku da mafita. Waye ma waya da take kasa waye ma waya Sarki dan albarka kenan. Hello me gidana. To alhamdulillah cike nan da ina tunanin zan je in kai wa baburo facin keken nan da muka ɗauko amma na fasa domin so ya ce zai siya a haka ba. Gani nan Allah ya baka mai gida ai ke sa kullum sabon darasi nake yi a tare da wannan idi ya zo na karanta mu wani kabal da ba da wai rayuwa wai ta tushe masa ki ko zo makaranta ya zo ya ga yadda ake yi ka bashi darasi to ga nan to tanan shingen su jangon ko kuma ga nan wanda ke gaba da jaran Allah ya shirye idan da in yi sana'a wanda na yi da ku Allah ya shirye jaran an tsare rayuwa haka Allahumma ya duku to sannan malamai Allahumma ya duku dan malamai ina ba zan sata ba mu shikenan ko Allah ya shirye abin da zan ce kenan Mero Na'am gani nan malam. To, Mero dama abin da ya sa na kira ki shawara nake nema a gurinki.
kin ga tunda jari na ya kare nake zaune haka ba sana'a. To shine na yanke shawara kan cewar ko dan faskaren na idan ga zaga ina yi dan ba zan iya zama haka ba sana'a ba. Faskare kuma malam. To faskare mana mero. Kin san zama ba sana'a ba daɗi, ni kuma kin san ba dan maula bane. Tun da ƙarfi na ma ban yi maula ba sai yanzu mero. To ai shi kenan malam, Allah ya taimaka. Daman fa ina so mu yi wata magana da kai akan yaron nan Awwalu. To Kullum ana ta yawan kawo min ƙararsa, ni babu abin da ya fi ɗaga min hankali. Irin ƙararsa da ake kawo min akan yana taɓa kayan mutane. kai. Mero ko da yake ki hakuri kin bar gini tun ranza ne. Tun a baya dama nasihar da nake miki kenan akan cewar wannan tsinuwa da ake wannan yaro kan gara shi take tanzura shi take mero. Kin gani yanzu da albarka kike samar, ai da yanzu muna nan kina nashe ni ma ina nashe mero. To amma yanzu da dai abin da ke akwai kin gama an fara kiran sallah, bara in na dawo sai mu karasa shawarar ta mu kinji. Dole sai dai a ci gaba da addu'a, amma gaskiya maganar gaskiya an bar kari tiran bani bari an karasa masallaci. Ina bari in tashi in ce in ƙarasa abin da nake. Allah huda da mai gida. Ai haka yi baba. Daga ina haka? Na ga wasu wani abin nan nake da rage samu. Wanda ke wakana. Kamar ya. Ne da ka zamu. Gaskiya ni da saba ganin ko na ba dai ka canza mu. Me ka fahimta kenan me yake nufi? Yau ga yadda saba sabgogina da kai na san cewa kwatanta ni ba haka ke ba, na ka canza ne ba baki dai ka sauka da kan layi da na san ka da ga me yake faruwa ko da mu a cikin zuciyarka. To yadda ce ran da kasuwa ta yi albarka nan wannan mutumin ko ran da muka samu wannan gayan. Wannan muka tsallaka can kasa. Sai ka ce mu wannan yarinyar nan da muka aje ta lokacin da muka wannan kwace kan na kan mutumin na kan jakin. Allah yarinyar ta yi ba. Ta yi mana amma ban gane ba. Baba magana ta billahi wa rasuli bai kamata mu ka zo ka samu a cikin wannan layin ba a san ni ban san ka da wannan ko yake nan kana ganin yarinyar nan sai da muka tara da kin ta samu tallake wanda kai ma ka san da mun yi da kuma mun aika ta dan lokacin ba riga na talle ba ko sai da ga magana ta a cikin ne mata aiki wallahi ko ba ganta bane. Ni baba na ganta to kuma da ganta sai mu kawai mu kana muna mazaje kuma aba me yake sa ka tana abun ba zai yi ba. Ai ba da matsala. Ba wani matsala ko ma waye a ce ka zan naje zan yayyaga maka gurasa an taure. To amma na san ka dai ga ku cika aiki amma gaskiya dai ni wannan shigowar ta shiga cikin zuciyarka gaskiya hai da matsala. Kai kana ganin dan ta hange mu ne abun ba zai yi ba kenan. Dole kai ma ka hange mu yayin gudanar da aiki ai hine irin murdan mi ne wannan shi ne ma zan karba abun na nufin cewa ta san sana'a mu. Amma dai kai ga ka san dai fa yarinya nan ta gamu fa kan fa kamanta fa sai fa muka ci sa ta fa muka yanka mata wannan fa.
Ni ba kawai ni oga in dai da ta yi a shawara ta ne kawai wannan yarinya kawai ta ne ta ne kawai san ko kayan sai to da wanda za mu da jarfan ma'aikata ko kuma da wannan kusan kuna wata aiki ba ta ba da raba kamar da raba za mu ni ne ba a shawara ta ku kawai ka kyale wannan magana ya kai matsala ka gani kike dan ta hange mu muna wallahi ke mana to kuma wannan ne ba sana mu ba to an ji ta kanta illa idan Allah ya sa maka kama ta zo da amfani ka ga amma ni ba gaskiya ba ko kawai abin da zan ga ba shi ba za ta gaskiya kawai ka fitar da yarinyar nan ke da cikin sai ka fita ma shiga ciki ba kawai mu kada wani zo da ne yayi na jarraba fa ba Allah ai ya kamata mu tsaya kowa jarraba duk da haka baka san abin da Allah zai ba fa to amma gare ni gaskiya ina da ja kan lamarin nan kawai kai taban nan kuwa wallahi sai na biya ta wajen wannan yaron da kwata kala mu samu dan ya luku Allah ya kwana da fito ina fara miki shara. Kawai na. Aisha. Na yin nan. Aisha, ki kula da kanki. Kin ji na gaya miki. Ki kula da kanki. Duk inda mugu yake, kin san mafaka yake nema. Don haka duk lokacin da kika gansu, to ki kan ma ki nuna kin gansu ba. Kin gane? Sannan kin ga suna tunanin saboda suna tunanin za ki je ki gaya ma wani ne. To, don haka da zaran kin gansu, to ki ta kanki. Kin ji na gaya miki Aisha. Kin ji na gaya miki. To. Ina ai ko na gansu ma ba zan nuna na san su ba, kuma ba wanda zan gaya wa. Ba dai ma ba komai, ba abin da zai sami ki kwantar da hankalinki. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Kin ji ko? Bari in tashi in ci gaba da sharar inna. Bari in tashi. Sai kin tsaka da kai ka sharar bari in shiga ɗaki. Yau na aikatu wato kafaɗin nan nawa daga nan abin da ya kama nan da ciwo suke mu amma fa yau na samu kin gare kuɗin da na samu ai ko ƙaramin ɗan kasuwa ba zai fi ni samun riba ba a yau dai. Ina kwanci mawa da malalaci ba shi da abinci. Ina so ke da abinci. Ko kuma me ka zo ka tsaya mutane a ka? Suka sa shi ne da na tsaya. Wani abu. Ni suka sa shi ne. Ni kake gaya wa wani abu ne. Ina. Wannan mace ce a wani. Idan an haife ni kenan ni ban da yanci kana gani fa ba magana ne tsaya kawai ne ta fara ai ba wani na ai maka matsayin da mai da sai mata magana ta tausa a wani shi ke ba wani ba ka yi mata magana ne yawan ai saboda zan iya a kamar haka sai yayi har magana da yayi ba wani
wannan ai amma da hidima haka to ba wani abu ba ka share kawai ta wuce ai ba wani abu Allah ya ma albarka ba wani abu kin ga yanda ake wa yara lallaba su ake ana musu addu'a ko gashi ne baki ɗaya ma yanzu yaran na daina tsoron mu saboda Allah ba abin da ake ta faɗa kenan Mero abin da ake ta faɗa kenan yanzu dai bara to an yi wani zama zan yi da kuɗin go ajiye waɗannan ai amfani da su a gida in kuma wannan ko ɗan dabino ne ko gora a wannan ko na siya wannan kuma adana mana saboda wannan zan dan je ma in kama ruwa To Allah ya yi jagora. ina huta Ni ma bari in tashi dan karasa shi. Wannan gatarin a shigar min da shi. To shi ke. Sosai ma. Ga mutumin da ake canfa. Na Aisha ba da kanka tsare. A sannan ku da zuwa in je gida in ce ya faɗi. Tun daga nesa na ji ƙanshin turaren Aisha. Mama na ba? Tun daga nesa muka gado keken ka mu. A za a yanga na ku ni dai yanzu abin da nake so da Allah ku tafi ku ba mu fili. Abin masa cewa. A dole zai yi mu. To mun tafi da mu baki da mai ba da gida. Har sai keken ma kike yi? To haka ne. A sha soyayya lafiya. Allah ya sa. Ka daɗe da zuwa ne? Ina da zuwa Aisha na tura yaro cikin gida ita ta ce mun aikin ta. Ni kuma na ce to ai ku sai na ji lafiya. Allah ya taimake ka yau ba mu tsaya bita ba. Har kan da mu tsaya bita da ba za ka ganni yanzu ba. To da kin ganna a makaranta Aisha. Kai ka zo kai habati. Kina mamaki ne? Kai dai kawai faɗa kake yi. Faɗa nake ai ko tarin zaki ganna a makaranta in Allah ya yarda. Bari in je in gaya wa inna cewa na dawo daga makaranta. To shikenan Aisha kenan. Allah ya bani ke Aisha za a sha shagali. Aisha Allah ya bani ke. Ne? A gode wa Allah wallahi. Kai. Ganin yarinyar nan ai ya fi ganin sarki. Alhamdulillah. Allah ka bani yarinyar nan. Ranar ɗaurin auren mu ma ni ban san irin waƙar da zan rera ba. Lafiya na zan ku abu jaje. Me ke faruwa? mai kai wannan bayani Saurari me ne haɗin ka da wannan yarinyar da muka gan ku ni ta gangargan ki. To na yi insha Allah ita ce mai dafa ƴaƴana abinci. Ita ce abokiya aure na insha Allah. dan talakawa mun banza na yarinyar ba abin ka bace babbar yarinya ce da ni ta dace ba kai mutumin kauye ba gidaje Da Allah da ka ta sakanni da Allah kaka sa min najasa a jikina ba irin ku ne suke rike wannan rigar ba. Wannan duk abin da kuke faɗa ni a kusa ku wani abu wanda zai firgita ne ya zama na cewa ba ni na aure wannan yarinya. Amma yarinyar mutuka riba takalmin kaza ni da ita. Auren nan ko kuna so ko ba sa so su sai an yi shi. kai ka san da suwa kake magana To su waye ku aikin banza aikin zo mu wani kiran ga zo mu ba wanda ya gudu shi mu wani ba wani da ka wannan ko ba sai na san matakin da zan ɗauka a kansu amma abin da ya ban mamaki dangantaka da su nake so in sani abu ya bani mamaki me haɗa ki da irin waɗannan mutane Aisha shiga gida Subhanallah.
Siraji. bagtatan ka zo makowa ba na ci koko sanarwa in ta zo muku ba musawa wai kuce ba za sannu ina wunin ku sannu ya hakuri ashe malam lokaci yayi Allah ya ji kanshi yayi kira jiya na gaishe a kofar gida ya ja dawo Allah ya ji kanshi wa alaikum assalam ya ji ya dawo ya hakuri da yaro take tsaye kire ki bari abin ma ya zo da sauki ba abin tausayi dukkan ta lalace haka abi to Allah ya ƙara shirya awwa amin sai macewa ko sakon ba a daɗa ba kun ji dai ku ɗan uwana manya da ƙanƙanana za ta zo musu ko ina Littafi ta lalace. Ki bari fa ta daɗi. Ya guda ɗaya gagara al'umma. To da alheri Allah ya ji ƙanshi. Allah ya ji ƙanshi. ya kiyaye gaba Allah ƙara shirya gaba. za ta zo musu ba rabewa ba ganin matsayi take ba dubi ayar Qur'ani kullu nafsin ta yi bayani da ya qatil mautu aini ko a ƙauye ko a birni duk mutum da sanadin shi wani ya yi cuta ta jashi wani ba ciwon ta kai shi wani ko adari silar shi babu yadda ba za ta zo kin zo gida ne ai yan wuri ki zauna kawai kike kin ki kawai wani ki sa wani ba ai nan gida ne ma na kowa to ya ne kowa kuma kai wata Allah wata wata ba ya kuma ba an kai annaban ka amma kai ka ko amma ba wala wala ne bari in samu miki abinci ai ba mun ne abin da haka jikinki mana na kai kina ta abin nan ne an gida ne ta muku kina akwai ban daki da kuma ki bukata dai ko na ki zagaya dai
kuma ba matsalan Allah ya yarda ma kin ji da matsala kake taba ni zan bani sun to bari ni ne dan abin nan Alhaji an gode Allah ya yarda kake da amma ba amma kawai yau kai ne ai ba an kai annabin ka haka yi shi ya ɗauke ki haka fa ganin lokaci shi wuce ba a kusan ƙarfe 2 bara. Har dare ya yi. Lallai alamu kin gaji gaskiya. Wallahi za ka ji sosai. Daga wani ƙauye ne? Daga ɗan Maraya ne. Kai a da nisa da kika sai kin tafi. Ya sunan ki ne? Suna na Mero. Kuma Alhaji Musa. Sai jikin ki. Ko me kike ki ko me ina kike ki shiga. Kuma nan gidana ne kwana 100 zaki ba gidan matsala ne. Allah ya karki ma wani sa da maki. Ko me ke bukata ki ce ni. Duk inda nake je ne kawai fata ne ke kawai dai ki bana haɗari. Za ki ga abin arziki. Alhaji wani irin haɗin kai? Ba wanda ba za ki gani. Ke kawai abin da nace miki kawai inda ke ai a ganin ai yawa cikin kin abin nan. Ai ban gane irin haɗin kan da kake yi. Ki zo dai mu je ki ga zan gaya miki. In dai har kin yarda ni kawai inda nace miki zan ba ki ba nan kai ai kawai ki bani. A'a ai ya kamata Alhaji ka faɗi irin haɗin kan da kake so kaga dai ki san nan zamani ba haba. Shi na fito na gaya miki keke dai. Kin ga ina son mu zama kamar mata da miji da yayansa. Ke ka ce ba. Subhanallahi Alhaji wannan wace irin magana ne haka? Ni ba haka nake ba in zaka taimake ni dan Allah to. Ba abin da ya taimake ki na taimake ni taimake ki nake taimake ni. Ko ba haka bane ba ai wannan dai kowa ya sani ai. A gaskiya Alhaji. A to ga hanya na. Ban bude mun bari ka hanya ba. Ga hanya na. In dai ba za ki wannan nake bukata ba to. Wannan ne ce. Sai taimake ni in taimake ka. Da mutane nawa muka mun yi babu mutane nawa ne muka abin haka na so mun ci riga kuma ke yanzu zaki taimaka mana ne duk wanda taimake ki. Yanzu Alhaji ba za ka mun alfarma ba. Kai bari sai da safe. Na. Ba ka tsoron in fito wani abin ya kama ne? Ai alkura. Ba kura ce. Wallahi ga hanya na. Ta. Ba na taimako. Ta. To ai shikenan. A'a suka lafiya. Allah ya fara. abokina ni fa ban so ba tanna fa ta tsere mana ba gaskiya. Wallahi ni ma nayi mamakin abin.
wallahi haura na so in cin mata wallahi amma ina da ke. Wai kuwa abokina kake ganin za mu kulle wa lamarin idi? To tunda malam Tanko bai gagare ni ba da Mero duk na tura su. Na riga na tura malam Tanko kai ka sani kai ne da kai muka yi aikin ba. Bare wani idi kabila a hankali zai same shi. Kana ganin cewa za mu kaddamar masa shiga gidan? Ai ni ne da kai na zan laba yankar masa tikitin zama dindindin a kabari. Idi ka ai tarihi ba abokina ka san fa ko turka ina kabaro ita wannan yarinyar da ake magana kan ita ma kamar da ba hukunta ta ba gaskiya. Kai da Allah saurara wannan yarinyar dole in bi ta a hankali. Dole in bi ta talalima wannan yarinyar da kake ta riga ta gan mu ta komai fargabar da nake kada in bi ta in je kuma ta gaya min wata magana da wani yasa zan bi ta a hankali. Amma ni ina ganin abokina in muka kaddama mata shikenan ka ga ma Tanko ya tafi ta kanta biyar ta tafi shi ma idin ya wuce ita kanta yarinyar ta fasa shikenan mun huta rayuwar mu shagalin mu kai wani abokina shi ne tarko baya daga kai a hankali zan yi Allah ko amma dai gaskiya Inna? Kasa iri yana gaya min cewa da ƙarya shajiyan nan? Wai nan yara wa'in irin yara ne? A ina suke? Ina ne gidansu? Ba a zuwa je a gaya iyayensu ko a gaya ne gari. Ai iri ya gaya min cewa inna. Yaran ba sa jin magana. Kangararru ne daga ɗayansu. Shi ɗayan ma da yake so na tun yana ƙarami wata take tsine shi. To aikin ji ai an riga an bakari tun ran tubani. Yanzu abin da nake so da ke daga yanzu in kika haɗu da Idi ki gaya masa ki ce jini ya je ya kai ƙarar shuri ne gari. Kin ji ko? Na ji inna. Alhaji dan Allah a taimaka min da abin da zan dan ci abinci. Mala albarka ne mata wanda bai gaji asibiti ba mala albarka ba sai ka dago min kafa ba. Baiwar Allah. Ke ba dan Allah dan Annabi. Ni ya kai yake ta tsintsine wa danki haka ne miki wani laifi yayi miki. Baya ji gashi baya sauyi kuma ubansa ya ce in da wuri. Baiwar Allah kin san ko abin da ya zabar da ni haka? Wallahi irin tsinu wannan da nake wa yaro na in gaya miki yanzu ya gagare ni. Zaman gidana ma in zauna babu dama duk inda nake yanzu ne ma na yake zai kashe ni. Dan haka baiwar Allah ki dau izina daga gare ni ki daina tsine wa danki addu'a ce kawai mafita. Tamshi kenan naji na gode in Allah ya da haka ba za ta ƙara faruwa ba. Tamshi kenan ni ma na gode. Tamshi kenan sai an jima. Inna ta ce min me zai hana ka je ka kai su ƙara gurin mai unguwa? An yi ba wani mai unguwa da zai kai su ƙara wajensa. Saboda haka ba wani abun da zai faru ma Allah ya kawai na san matakin dai da zan ɗauka a kansu. To shi kenan. Amma babban abun da ni yake taya min da hankali shine kada a zo ranar fidda gwani ya zama na Aisha ba ni kika fitar ba. Abun nan zai sa ni cikin tashin hankali wallahi. Ko da rabin rayuwa ta ko rayuwar gaba ɗaya tana hannu. Ina faɗan haka. Amma ka san yadda nake son ka ba yanda za a ce ba kai na zaɓa ba. Ka kwantar da hankalinka kamar ka kashe mutum. Ni yanzu kina nufin cewa da hankali na wannan nama na yana da sosai ma? Kai Allahu akbar gaskiya ban taɓa jin daɗi kamar irin na yau ba. Allah ya saka miki da alkhairi. Ba abin da zan ce da ke insha Allah sai dai in ta miki godiya. Allah ya ji kan mahaifiyarki da mahaifanki. Amin. Yawa yanzu kun ga abubuwa saboda sun min yawa akwai wani alƙawari da muke da wani mutum ina so in je in cika wannan alƙawarin. Da gura haka za ka tafi? Ai ba wani matsala bane kin san muhimmancin alƙawari Allah da manzansa sun nuna mana muhimmancin alƙawari. To shikenan. Yawa yanzu ina ganin insha Allah zan samu in tafi sai kuma na dawon Allah ya ta Aisha. Aisha ke. Aisha. Na gode. Na yi gira. Wayo Allah jama'a ku kawo dauki. Wayo Allah. Wayo dauki. Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo.
menene shawara? Ko gidan da za a sa a kasuwa a sayar muri a neman wa yarinyar nan lafiyar ta na an bani labarin wani boka an ce aikinsa ina yi a sai da gidan nan a nemo a ceto rayuwarta. Ayaya yaya ki duba ki gani kadarorin ki nawa aka siyar da dabbobin nan naki yaya ni kaina a karan kaina nawa na saka a juna yaya na je dan a nemo rayuwar yarinyar nan amma fa ina neman mafita daya. Ina ki yafe ni. Na ga tuta ta ba ta tashi ce. Awal ya cuce ni ya kashe min masoyi na Allah ya isa tsabani Aisha muna ta kokarin me zai sa ki faɗa haka ana ta kokari akan ki Aisha. Aisha muna ta kokari akan ki. Mu ceto rayuwar ki Aisha me yasa zaki faɗa haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha shikenan mu dai Aisha babu iyayenki sun tafi sun bada Aisha ke ma kin tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Aisha shikenan Aisha mu dai Aisha na tafi Aisha iyayenki sun tafi sun bada ke ma Aisha kin tafi. Wayo Allah na shiga uku. Da hankalinki kwantar da hankalinki ba wani abu na zuyi ba. Zuwa ne nemi afuwarki abubuwan da suka faru a baya. Awali ka cuce ni, ka cuci rayuwata. To ai shi yasa na zo na nemi afuwarki. Saboda na san abin da ya faru a baya ban kyauta ba yasa na zo na nemi afuwarki. Ba zan taɓa yafe maka ba, har sai ka je kabarin Malam Tanko. Kai kiransa ya fito, ka neme shi gafara ya ce ya yafe maka. To daga sannan ka dawo ni ma na yafe maka. Ki duba girman Allah ba. Ki yafe min abin da ya riga ya faru. Shi ne ma abin da ya kawo ni. Mutumin da yake kifa da tukwane a makabata tuni ya riga ya mutu ke riga kin sani ta yaya zai iya fitowa har mai magana da shi ya yafe. Tunda har ka san wanda ya mutu ya riga ya mutu. To kai ma ka kwani da sanin cewa ba zan taɓa yafe maka ba har Allah ya tashi duniyarsa. To ai dama ki kadai ce matsala ta tunda ba ki yafe mai amma mu gwandan cika aiki da kawai mai amfani ƙara sa wannan ina kawai gwandan ƙara sa. Wayo Allah na, ba Malam Tanko ba Auwalu, ni ban ga amfanin rayuwata ba, sai ni ma in tafi inda suka da. Wayo Allah na kashe shi. Ta kashe shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Awwal. Tashi. Allah na gode maka da yasa wannan abin da yake faruwa da a mafarki ya faru. Inda a gaske ne ni mai ramaya na kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awwal Allah ya maka albarka kaji. Insha Allah na daina yi maka baki sai dai in dinga shi maka albarka. Allah ya ma albarka. Malam, wani irin mummunan mafarki ne akan ka da ni da Awwalu? To, wani irin mafarki kuma kike? Malam bari, wannan mafarkin ba shi da daɗin ji ballanta na sauraro. Haka ne. To, kin gane ko? Shi irin wannan idan aka zo kwanciya
a shari'ance an nuna mana cewar duk sanda mutum zai kwanta ya ringa kokari yana kwanciya da gefensa na dama ba da na hagu ba. Sannan kuma ka kasance kana mai yawan ta'addu'o'i yayin kwanciyarka. Sannan kuma Mero, ya kamata a ce duk wani mummunan mafarki da kai ka ringa ɓoye shi, ba kowa ake bayyanawa ba. Kin gane ko? Saboda haka sai a riƙe wannan. Kuma kin ga dai ga abin da kika gani a mafarkin. Ko da yake na ga lokaci ma yayi na fita kasuwa. To ni dai zan shige sai Allah ya dawo da mu. To shikenan malam, Allah ya dawo da kai lafiya. Ku tashi ku taya mun kiliya da Allah kai ku tashi ku taya mun kiliya din guri da Allah ba ku zauna ku waye da kullum da kike wala sun kai Allah ta baka shi ne aka ci amana